this beat. Diyaku TY. Sacen zuciya ba tambaya zan iya zagaya duniya da tarairaya gurin kizan ta ɗawainiya zan juriya in nemi kuɗaɗe duniya Assalamu alaiki, zuciyata ta tabbatar min da cewa ke musulma ce, ita kuma sallama ana iya amsa mutum ko da bai da matsayi a duniya. Wa alaika salam. Me kyan ado kamar ya jinsin tsuntsuwa da farin ciki kin sanya raina nutsuwa tamkar a ce me jinki shi ya sha ruwa na tabbata da ki zamo mini garkuwa ko damuna zaki tare dukan ruwa ƙarfi na so gurinki na zama ɗan uwa leka sama zaki gano tauraruwa mai walwali kamar ya mai a cikin ruwa kyallinta ya kai a aje gwalla a duhu a haskawa kuna kama kallon mudubin nan ki dubawa na yanke shawarar na faɗa miki abin da ke raina ko da biki bani dama ba zan wuce ta bayanki na ga inuwarki idona ya tabbatar mini da cewa ke kyakkyawa ce kuma kyau irin na duniyar taurari haka yasa na zagayo domin na tabbatarwa da zuciyata ta bar yin kokonto kuma na ga haka ne soyayya soyayya bahaushiya mai yin kama da baturiya bahaushiya mai yin kama da baturiya anya ke ba tauraruwa ba ce kika sauko ƙasa domin ki ga munana irin mu ko da biki amince min ba gaskiya na kamu da sanki so ba irin wanda za a rubuta a takarda ba so ba irin wanda fatar baki za ta iya kirga shi ba ba irin wanda za ki iya gani ki nuna shi ko ki taba shi ba ni kaina ba zan iya gaya miki irin shi ba kawai ina jin shi ne a jinina da zuciyata